Abu Hanan Jiragulle a jikina nake ji kamar dai na kusa mutuwa. Duk wanda na yi wa laifi don Allah ya yi man afuwa. A jikina nake ji kamar dai na kusa mutuwa. Duk wanda na yi wa laifi don Allah ya yi min afuwa. Asali zan yi na mutu ban sani ba, gobara sanadi ban sani ba, wani ne zai kashe ni ban sani ba, a ruwa zan mutu ban sani ba. Lokaci nake jira da Allah zai yi kira, daga nan kuma babu jira, ba mutum makara. Kamar dai na kusa mutuwa, akwai wanda na walafi ya yi min abuwa. wannan haka ne, mutuwa dole ne, yana kaina yau gobe kuma a kanka ne. Ina jinsa ko ban so sai na gansa, zafi raɗaɗinsa yasa na kai na kasa. Oh my god, malam 2IC ciza yasa, zafin fitar rai baki bai ma iya faɗinsa. Da me za mu tarbe sa, imani ko rashinsa? Ka shirya ne, ke ma kin shirya ne, lokaci na Allah ne, abinda ka mutu a kai shi mai hisabi ne. Akwai wuta akwai aljanna, wannan hakun ne, kar mu biye ruɗin duniya bala'i ne. Za mu tsira in har mun bi umarnin Allah ne. Dan adam lalle mai asara ne, me za ka samu a duniya ne? Kudi, sarauta, mulki na Allah ne, wani an bashi zai zama halaka ne. Baka samu babar fushi baby alkhairi ne. Akwai hanyoyi da yawa da Allah ke bayarwa, a kiyama ya ba mu ruwa, ya ba mu kudi da yawa. Kada mu manta akwai mutuwa, mai raba bainin da da uwa, imani zai daɗa yin kafuwa. Kamar dai na kusa mutuwa, akwai wanda na walafi ya yi mani abuwa. Hatsari zan yi na mutu ban sani ba, gobara sanadi ban sani ba, wani ne zai kashe ni ban sani ba, a ruwa zan mutu ban sani ba. Lokaci nake jira da Allah zai yi kira, daga nan kuma babu jira, ba mutum makara. Kamar dai na kusa mutuwa, akwai wanda na walafi ya yi mani abuwa. Koyaushe ne zan mutu ban sani ba, a ina zan mutu ban sani ba, ko menene sanadi ban sani ba, amma ni dai na san tabbas da mutuwa.